WhatsApp ta sanar da sabuwar tsarinta ta WhatsApp Channels. Kukan iya bi ko karɓan updates daga ƙungiyoyi ko makirkira channels da kuka damu da su a kowane rana. A wannan bidiyon zan nuna muku abin da WhatsApp Channel take kunshe da kuma yadda za ka gina kasuwancinku a cikinta. Za ku yi mamaki yadda channels ya sha bamban da WhatsApp group ko community. Channels yana ɗaya daga cikin hanyoyin watsa labarai da ake ba wa admin dama ya yi post ko ya share na text ko photos ko videos ko stickers. Wannan yana matsananciyar kamar shafin watsa shirye-shirye na Instagram. Za ka iya tsara abubuwan sha'awa da yawa kamar ƙungiyoyin wasanni ko kuma sabbin abubuwa daga ƙungiyoyin gwamnati. WhatsApp channel ya rabu da inda muke chatting. Za ka same shi ne a inda aka rubuta New Update tab, keɓantaccen wajen da za ku samu sabbin status naku da duk tashoshin da kuke sha'awar bi. Bari mu yi magana akan sirrikan WhatsApp channel. Za ka kare ma bayananka daga admin ko kuma masu bibiyan channel. Mai bibiyan channel ko admin ba za su kalli number wayanka ba. Abokanayen hulɗa ba za su iya gane kana bibiyan channel ba, sai dai makirkirin channel, wato channel admin. Bari mu koma yadda za ka kasance a cikin channel, wato yaya za ka yi ka jona channel. Kana iya jona channels ta hanyar links da za a turo ma na channel a chat naka ko a wani waje makamancin haka, ko kuma kana amfani da Find Channels feature wanda za ka iya gano kowane channel a duniya. WhatsApp tana haɓaka kundin sacin ta yadda za ka iya sa keyword ko kuma sunan makirkiri wadda kake bukata. Admin na channel shi yake da daman ya sa channel nashi a kundin sacin wanda in aka yi sacin za a iya samu ko kuma a'a. Sabunta tasha yana kasancewa na kwana 30 ne ba wai dindindin ba. Admin yana da zaɓi na hana screenshot ko kuma tura zuwa channel nasu. WhatsApp yana saurin ci gaba fiye da aikace-aikacen sakonni kawai. Channel tana gabatar da fasali mai kyau wanda mai yiwuwa zai bunƙasar da kyakkyawar sauyi a hanyar sadarwa. Halin yanzu tsarin WhatsApp channel ba kowane country bane take da shi a duniya. Amma fa ana tsammanin saka kasashe da yawa ko kuma bunƙasa kasashe da yawa a ƙarshen wannan shekara. Shin kana ɗaya daga cikin wanda za su ji daɗin wannan tsarin? Me tunaninka game da WhatsApp channel ko kuma me ra'ayinka game da WhatsApp channel? Mu haɗu da ku a comment section. Mun gode. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.